Assalamu alaikum jama'a, barkanku da haka. Kan dai kuma ta kuna nan a Classic Text. To yau channel din zai fara ne magana akan yadda ake deleting din Facebook account gaba daya. Akwai yadda ake deactivation, akwai yadda ake deletion gaba daya. So yau video mu zai kasance akan deletion gaba daya. Nagode, ku biyo mu. So gashi yanzu zamu fara aikin, mu shiga Facebook. Not now. Mu je inda aka ce wa'incan aron guda uku, bari aro zai nuna mana wa'incan aron guda uku, wa'incan layin guda uku. Bayan nan sai mu tafi. Sai mu je settings and privacy, bari aro ya nuna mana gashi nan. Sai mu je privacy shortcuts. Na yake settings za mu je. In muka je settings sai mu nemo bari mu ga, muna neman privacy settings ne. Gashi nan privacy settings, bari aro ya nuna mana. Sorry, ya haƙuri, ba shi bane. Sorry, ya haƙuri, ba shi bane. Bari mu je baya. Bari mu ga. Gashi nan account ownership and control, shi za mu je. Yanzu sai aro ya nuna mana account ownership and control, gashi nan. Sai mu shige shi. Bayan nan sai mu je deactivation and deletion. Kamar yadda na faɗa, deactivation daban, deletion daban. To akwai deactivation, akwai deletion, amma video mu zai kasance akan deletion ne gaba ɗaya. Gashi nan mu danna yin ce continue account deletion. Gashi nan sai mu danna shi. Yin ce continue account deletion kawai. Yanzu sai mu ce continue account deletion. Gashi nan bari aro ya nuna mana. Ko kuma idan kana so ka zaɓi wani abu sai ka zaɓa. Gashi ni yanzu na zaɓi I spend too much time on Facebook. Sai mu je continue to account deletion. Za mu je gashi nan, sai mu je delete account. Gashi nan deactivation duk gashi nan. To keep messenger, deactivate instead. Gashi nan save post in your archive. Gashi nan download your information. Gashi nan delete account. To bayan mun je na ya ce mana mu sa password din mu. Gashi yanzu za mu sa password. Mu sa password, yi mu ce continue. Yi mu ce mai kuma delete account. Gashi nan. Bari ya gama loading. Gashi nan Facebook mu ya dawo sabo, ya ce account deletion suit for permanent deletion. Gashi nan Facebook, gashi nan email change. To yanzu zai mana delete na account mu. Zai ba mu iya lokacin da account mu zai goge gaba daya. Nagode. Please kuma na like and subscribe. Nagode.